Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. Shugaban Birtaniya Keir Starmer ya hana buƙatar da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar na a bar sojojin Amurka su yi amfani da sansanonin jiragen sama na Birtaniya inda za a kai wa wani ƙasa farmaki, wato Iran kenan. Yana mai cewa hakan na iya karya dokar ƙasa da ƙasa, kamar yadda rahotanni da dama na kafafen yaɗa labarai na Birtaniya suka rawaito, suna ambaton majiyoyin gwamnati. A cewar jaridar The Times na London, wacce ta fara rawaito sabbin labaran kan batun Starmer na kin amincewa da amfani da sansanonin na RFI a Ford da ke Ingila, kuma Diego Sena, wani yankin Birtaniya da ke ƙetare a tekun Indiya domin kaiwa wani hari kan Iran. Waɗannan sansanonin guda biyu ta daɗe suna zama muhimmin wurare da sojojin Amurka ke amfani da su wajen ƙasashen waje domin shirya manyan ayyukan soji nesa da kusa. Ƙasar su Indiya da Georgia ke da matuƙar muhimmanci ga jiragen yaƙi masu nauyi na Amurka. Jaridar The Times ta ce Birtaniya na fargabar cewa barin Amurka ta yi amfani da wannan sansanonin zai zama karya doka ce ta ƙasa da ƙasa, wacce bata bambanta tsakanin ƙasar da ta kai hari da kuma wanda aka kai wa harin ba. Sannan halin da ake ciki a ma'aikatar laifin ƙasa da ƙasa, jaridar ta ambato majiyoyin gwamnati. Haka kuma BBC da Guardian da kuma Telegraph sun wallafa wasu rahotanni kan yadda Birtaniya ta hana amfani da sansanonin. Ma'aikatar tsaron Birtaniya UK Ministry of Defence ta ƙi yin bayani kan abin da ta kira lamuran ayyukan sojin. Wani kakakin gwamnatin ya ce ana ci gaba da tsarin siyasa tsakanin Amurka da Iran, wanda Birtaniya ke goyon baya, kuma ba za a taɓa barin Iran ta ƙera makamin nukiliya ba. The Times ta ambato majiyoyin gwamnati na Birtaniya. Haka na BBC da Guardian da Telegraph sun wallafa wasu rahotanni kan yadda Birtaniya ta hana amfani da sansanonin, suna ambaton majiyoyi masu yawa. Firayim Ministan Starmer ya hana buƙatar shugaban Donald Trump ɗin ne yayin gabatar da wata munazara da ke can a sansanin su na Birtaniya, fadar ta gwamnatin Ingila. Birtaniya suka rawaito suna ambaton majiyoyin gwamnati, a cewar jaridar Daily Times. Shugaba Starmer da Trump sun yi kiran waya a daren Talata, inda suka tattauna batun zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya da Turai. Washegari, Donald Trump ya wallafa dandalinsa na Truth Social ya janye goyon bayansa ga wata yarjejeniyar da za ta miƙa ikon mallakar Chancellor's Island, jerin tsibirai da ke ɗauke da sansanonin haɗin gwiwar sojan ruwa na Amurka da Birtaniya, ga Mauritius, a musayar hanyar sansanin sojojin na shekaru 99. Wato wani logo ne Amurka take amfani da shi don karya kowace ƙasa a faɗin duniya, musamman ma manyan ƙasashe wadda suka ci gaba. Tana so ta yi amfani da sansanonin sojojin Birtaniya ne don ta kai wa kowace ƙasa hari, sansanonin da ta yanda ba za ta iya tashi daga Amurka ta je kai hari Iran kai tsaye ba, face da wannan manyan jiragen. Wannan manyan jiragen B-2 bomber da kuma S-65 ɗin nan, to ba za su iya jure kaiwa da komowa na wannan yaƙin, inda ba a san zuwa wani lokaci ne wannan yaƙin za a daina shi ba. Yayin da kuma ita Birtaniya ta ce ba za ta
amince da hakan ba, saboda suna kan yarjejeniya. Matuƙar Iran bata karya wannan yarjejeniyar ba, suna nan kan goyon bayan kar a kai hari. Sansanin sojojin Burtaniya na da muhimmanci matuƙa gaya ga sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya da kuma Asiya, saboda kai hari kan kowace ƙasa da take da fargabar kai hari kanta, musamman ma Iran, musamman dai Iran a Gabas ta Tsakiya. Ita ce babbar ƙalubalen da take so ta yi amfani da shi, wannan sansanin jiragen, sansanin sojojin, inda za ta tashi daga nan da jiragenta ta kai farmaki inda take so, musamman dai cikin Tehran, inda ma ita Tehran ta ce fa a shirye take to da an kai mata hari waɗannan sansanonin sun shiga uku, sai ko su kwashe kayansu ko kuma a kona su baki ɗaya, inda Amurka ta ce ba za ta lamunci hakan ba, matuƙar sassautawan ta wuce kwana 10 zuwa 15 ko kuma wata ɗaya.